ka yadda ka san ka yi kuskure, to abu ne na dubawa. To don haka da abokanai na da kowa da kowa da mai tare da su, na san na ɓata wasu rai da dama, na ɓata wasu rai da dama, kuma har na san na ɓata wasu rai da dama, kuma na zo ina so in gyara wannan abin da na so da na san ban kyauta ba, ni kai na san ban kyauta ba tsakani ga Allah. In dai kai abu baka kyauta ba kai kan ka sani ta Allah. Duk wanda da ya san na sa shi ya fushi shi ma, to na faɗi abin da bai dace ba, Allah ya ba ɗabi'a ba ce gaskiya. Ni kai na fushi ne ya sa ni, ba komai ba, amma insha Allah an yi an gama insha Allah. Na gode.